karyayyen hakuri zan dauka daga cikin su. Naji yayi wata magana. Naji yayi wata magana akan Sheikh Jafar rahimahullah. Da Sheikh Albani. Wai abin da ya bani mamaki. Irin abin nan da ake cewa ramatni bida'i hawan sallat. Wai mai tusa ne zai wai mai kashi ne zai mai tusa dariya. Wai ana maganar annabi. Dan an zagi Malam Jafar, Malam Jafar din banza, Albanin banza. Haka ya faɗa ko? To za a baka amsa yanzu yanzu. Na san yanzu haka kana gani. To buɗe kunnenka za a baka sako. Mu muna faɗa akan manzon Allah duka malaman Kano ma su dinwa. Akan manzon Allah duk malaman duniya su dinwa ma. To amma kun ce ana maganar zagi annabi waye Malam Jafar ko? To ai mantawa kai. Abdul Inyas a Kano shine ya fara zagin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da annabi Muhammad zai tsago daga kabarinsa da ke Madina in bai bi Inyas ba sai mun taka wuyansa. To Inyas din banza, Inyas din wofi. Inyas jaki alade daƙiƙi. Idan ana maganar manzon Allah. Suka ce yace albanin banza idan ana maganar manzon Allah. Mun yarda. Bari ma ku ji da yare albanin wa idan ana maganar manzon Allah. Tijjanin banza, tijjanin wofi da kiki, jaki alade idan ana maganar manzon Allah. Idan ana maganar wa. Idan ana maganar wa. Ba a sauraron kowane banza kowace tusa. Mu a gurinmu da tijjani da inyasi da tsumma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ai da kwanan da ka auna da shi za mu auna maka. Da irin tunanin da ka wawantar da mutane da shi za mu yi musu amfani. Kalar zancen da kalar yadin da kalar zaren sai a kai wa tela ya ɗinka ni ne telanka. Ka san na gagare ka. Na gagari ubanka, na gagari kakanka, wallahi duk wanda kake ji da shi, wallahi muna ji da irinsu. Dale ku kawai muke. Kai wai ba Abul Fasadi, Abu Jahal, duk wannan sunayenka ne. Wallahi al'azim. Kun ga wannan magana wasa ta kare ko? Wallahi al'azim. Na ji sama da mutum kirki, mutanen arziki, wallahi sama da mutum ɗari. Wallahi duk wanda ya ambaci yaron nan cewa yake Allah ya tsine masa. To ka jira ƙarshen ka. Jama'a gaskiya na faɗa ko kada na faɗa? A yau din nan ga Malam Nura. Wallahi sai da isan lama ya ce Allah ya tsine wannan yaron. Abin da muke faɗa shine mu malaman mu a nan karan nayi karatu darasi na farko a nan. Nace Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a gurin mu yana yin daidai. Yana yin kuskure. Malami ne daga cikin malamai. Muna ɗaukar ra'ayin waninsa ma'ajjanasa. Muka ce in kun isa har yau kun ji sun yi magana? Muka ce ku fito ku ce. Mun ce Shaykhul Islam ɗin me bai isa ba. An yi malamai sun fi shi da yawa. Sun fi shi falala, sun fi shi ibada, sun fi shi komai. In kun isa ku fito ku yi karatu mana. Ku ce tijjanin me. Bai isa ba, yana tusa, yana kashi, yana fitsari, yana majina, yana zub da yawu, yana amai, kai, habbarbara yana yi. To kuma sai ka zo kai wata magana? Shehun nan kaɗin ne, wai ka kana nufin dan kana da shehi mu ba mu da shehi? To mu shehun nan mu ba ta'allaka mu kai da su ba. Abinda suke gaya mana kawai muke girmamawa. To wannan saƙo ne zuwa gare ka. Saboda mun fahimci kai ba karatu kake so ai ba. Ka fi so a ɗan ci mutunci, a ɗan yi irin wannan. To shi yasa tunda ka ce akan annabi kai wannan bayanin, mu ma mun yi akan annabi. Kuma mu taƙaitawa ma mukai.